Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Da farko muna baiwa ‘yan uwa ma'ana mutanenmu haƙuri kan cewar wannan satin mun tsallake kwana biyu ba tare da mun kawo muku cigaban bidiyon mu na YouTube for Creators ba. Hakan ya faru ne saboda wata matsala da muka samu daga server ɗinmu. Da Allah muna baiwa kowa da kowa haƙuri, waɗanda suka rinƙa jiran mu muna ba kowa haƙuri. Amma insha Allahu yau za mu saki wannan bidiyo, wanda shine bidiyo na biyu a cikin bidiyoyi da muka yi alƙawarin gabatarwa, wanda idan dai har ka bi mu tiryan-tiryan tun daga farkon bidiyoyin da za mu ɗaura har zuwa ƙarshen su, to insha Allahu za ka samu channel ma'ana YouTube channel mai cikakkiyar iko da dama, wanda YouTube za su rinƙa yin mu'amala da kai. Idan ka ɗaura kowane bidiyo naka, to insha Allahu kai ma ka shiga sahun YFF ma'ana waɗanda za a rinƙa biya. To satin da ya gabata idan ban mance ba, mun kawo muku yadda za ku ƙirƙiri Gmail account, wanda kowa ya sani in dai har baka da Gmail account to baka da YouTube, saboda sai da Gmail account ake ƙirƙiran YouTube. To mun yadda ake ƙirƙiran shi Gmail account ɗin kansa, to kuma yau insha Allahu za mu nuna muku yadda za a yi a haɗa shi wannan Gmail ɗin da YouTube channel account, ma'ana yadda za a ƙirƙiri channel da Gmail. Kai tsaye yanzu ku biyo mu insha Allahu za mu shiga bidiyon mu ba da jimawa ba. Kamar yadda kuke gani, abu na farko da za ka yi shine za ka zo ka shiga cikin Chrome browser ka. Kamar yadda kuke gani za ka shiga cikin Chrome browser, sai ka zo nan. To idan ya kawo ka wannan fuskar, abu na gaba da za ka yi, nan inda aka rubuta YouTube ɗin nan sai ka danne shi, saboda mu maida browser ɗin ta kasance kamar laptop. Yanzu sai ka danna open in new tab. Idan ka taɓa open in new tab ɗin nan kamar yadda kuke gani, sai ka zo nan wajen three icons nan ɗigo-ɗigo guda uku, sai ka zo ka ce desktop site. Ga nan inda aka sa wani ɗan gida guda ɗaya haka, sai ka taɓa desktop site ɗin nan. To da zaran ka taɓa, hakan ke nufi sun maida maka browser ɗinka ta koma a matsayin kwamfuta. To abu na gaba da za ka yi shine ka zo wajen 23 ɗin nan, ya danganta da tab ɗin da ka yi. Ga nan sai ka taɓa new tab ɗin nan, sai ka taɓa YouTube. Kamar yadda kuke gani, duk wani wanda yake da kwamfuta idan ya buɗe kwamfutansa, YouTube ɗinsa a cikin kwamfutarsa, haka wannan fuskar zai nuna masa. To yanzu abin da za mu yi a nan shine sai ka zo nan wajen inda aka sa logo ɗin channel ɗinka. Ni ga nawa nan, za ku ga hotona ne ina a tsaye. To kai ma ya danganta da naka, in kuma baka da shi, nan dai wajen still za ka zo ka taɓa. Sai ka zo ka zaɓi email ɗin da kake buƙatan ka yi da shi. Switch za ka taɓa, switch account. In ka taɓa switch account kamar yadda kuke gani, ga nan zai kawo maka channels wanda kake da shi, ko kuma email wanda kake da shi. To kamar yadda kuke gani, mu dai gashi Abbas Umar ɗin nan shine Gmail ɗin da muka buɗe satin da ya gabata idan ba ku manta ba, wanda ba mu riga mun buɗe channel da shi ba. In kun lura ga nan no channel. To sai ka zo ka taɓa shi. In kuma baka da Gmail, to da Allah ka tabbatar ka je ka kalla wannan bidiyo na farko da muka ɗaura. Haka ne zai nuna maka ya za ka ƙirƙiri Gmail, saboda ka kawo matakin da muke kai a yanzu.
kamar yadda kuke gani, da zaran ya nuna wannan wajen sai ka zo nan inda aka sa misali A ɗin nan, ma'anar A ɗin nan idan naka ya fara harafin sunanka misali ya fara da B ne, to B za ka gani a wajen. Idan kuma sunanka ya fara daga S ne kamar Suleiman ko Y Yusuf, to za ka ga dai farkon harafin sunanka. Hakan ne yake nufin cewa baka da channel amma kuma kana da email. To sai ka zo ka taɓa wajen harafin nan na A ɗin nan misali, zai nuna maka wannan wajen. To idan ya nuna maka wannan wajen, kai kamar yadda kuke gani zai kawo ka wannan wajen. To idan ya kawo ka wannan wajen, abu na farko da ya kamata ka fara tsayawa ka kula da shi shine wannan first name ne da kuma second name, shine waje dashboard ma'ana inda za ka ƙirƙiri channel ɗinka. To kuskuren da yawan mu suke yi shine sukan saka suna mai tsayin da duk wanda yake son ya duba channel ɗinsu tana mai wuya. Kawai idan kana yin ɗinki ne misali, kuma sunanka kamar misali mu ce Anas ne, to kawai sai ka sa Anas Tailoring, misali Anas Tailor, kuna fahimta? Ko kuma idan kana harkan technology ne, kawai ka sa Anas Tech, ko ka sa ta zama technology ɗin gaba ɗaya. Abin dai da ake so a nan shine ya kasance ka ƙirƙiri channel ɗinka da suna mai sauƙin da duk wanda zai duba channel ɗinka a YouTube to zai same ka ba tare da ya sha wahalar nema ba. Zai same ka ba tare da ya sha wahalar nema ba. To kai tsaye sai mu buɗe misali wannan channel ce da nake son dama na buɗe ta, to sai mu yi amfani da wannan daman wajen creating Abbas Motivation. Sai ka zo ka taɓa create. Yayin buɗewa zai iya baka wannan ma'anan this channel does not exist ɗin nan, to amma hakan ba damuwa bane. Kamar yadda kuke gani a wancan wajen ya bada does not exist, amma da ka ɗan jira shi na 'yan sakwannin da ba su ci sakwanni 15 ba, to zai iya baka. Wannan kawai yana faruwa ne saboda matsalar network. Ga yi nan Abbas Motivation, in ka zo ka taɓa icon ɗin nan, to a nan wajen za ka iya saka hoto, duk da ba mu riga mun zo kan wannan wajen ba tukunna. To da zaran ya baka wannan ka ƙirƙiri YouTube account ɗin nan, to abu na farko da zaka kuma abu na biyu da zaka sake yi shine, kaga da babu YouTube studio a nan wajen saboda baka da channel, sannan yanzu gashi YouTube studio ta zo a farko.
To da sun baka wannan fuskan, abu na gaba da za ka yi kawai kai tsaye sai ka zo ka taɓa wannan YouTube Studio. YouTube Studio. Kada ka taɓa Get the App, saboda in ka sa Get the App to za ka yi downloading ɗin application ɗin ne, wanda kuma shi application ɗin duk settings ɗin da ake yi ta Chrome ba zai yiwu ka yi shi ta cikin application ɗin ba. Sai ka zo ka taɓa Continue to Studio. Za ka jira shi na daƙiƙa 10. Kamar yadda kake gani suna maka barka da zuwa a matsayinka na baƙo a cikin YouTube Studio. Kai tsaye sai ka zo ka danna Continue. A cikin YouTube Studio ɗin nan za a rinƙa kawo maka abubuwa da suke faruwa a cikin channel ɗinka, ci gabanka, ko kuma a'a wani kuskure da kai YouTube suna buƙatan ka gyara, duk ta cikin wannan YouTube Studio ɗin za su rinƙa kawo maka. Insha Allahu a nan za mu dakatar da wannan bidiyo na yau. In Allah ya kai mu satin da za mu shiga na gaba, ma'ana kwana 4 kenan masu zuwa, to insha Allahu kuma za mu ɗaura bidiyo na 3 wanda shi ne zai yi bayani akan ya za ka saita ita wannan YouTube channel ɗin. Yau mun yi bayani akan yadda ake ƙirƙiran YouTube, wanda in dai ka bi ta wannan ka'idan ka buɗe YouTube ɗinka, to insha Allahu kana kan matakin da YouTube suke buƙatan duk wani mai YouTube channel, ma'ana duk wani mai son ya rinƙa samun kuɗi da YouTube yake bin wannan ka'idan. In Allah ya kai mu wannan kwana 4 masu zuwa, to insha Allahu za mu yi bayani akan ya za ka saita bayananka ta cikin wannan YouTube Studio ɗin. Sannan ya za ka yi wasu abin da yake ci musu ƙwarya a cikin harkan YouTube channel, ba abin da ya fi irin za su iya ɗaura bidiyo amma sai a samu watanni ba a samu ko da mutum 10 ko kuma 20 sun kalla ba. To wannan yana samuwa ne sakamakon mistake ɗin da suke samu in sun tashi buɗe YouTube account ɗinsu, suna zuwa cikin application ne na YouTube kai tsaye su je su saita shi ba tare da sun shigo cikin wannan YouTube Studio ɗin ba. Wanda kuma wannan YouTube Studio ɗin a nan ne za ka saita wa kake son ya kalla bidiyonka, a nan ne za ka saita manyan mutane kake son su kalla bidiyonka ko yara, a nan ne za ka saita wace ƙasa kake son bidiyonka ya je, a nan ne za ka saita da dai sauran abubuwa masu matuƙar muhimmanci. Don haka duk wanda ba ta irin wannan shafi ya zo ya buɗe YouTube channel ɗinsa ba, to haƙiƙa YouTube channel ɗinsa ko da zai samu mutum miliyan 10 subscribers, matuƙar a wancan application na YouTube ya buɗe, to ba yadda za a yi YouTube su biya sa, saboda bai ƙirƙire sa ta hanyar da ya dace ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mu tara a shirinmu na gaba.